Assalamu alaikum samari da 'yan mata, har ila yau kamfaninmu mai albarka da ke number 8 Bayajidda gidan Nura mai Damask da ke Kano Daba Nigeria. Kamfanin da ya saba kawo muku atamfofi, shaddodi, lace, abaya da sauran kayan cancaɗa ado da burgewa. Ina angwaye, uwar gida da amare, ku dai ku garzaya kamfaninmu da ke number 8 Bayajidda gidan Nura mai Damask domin samun kaya masu alfarma. Ki fito ka fito cancaɗas kamar wani sarki. Ku dai kar ku manta da sunan shagon Nura mai Damask Nigeria Limited da ke kantin kwari Isiyaka Rabi'u number 8 Bayajidda gidan Inuwa mai up. Za ku iya samun su ta wannan number wayar kamar haka 080 39 50 5269 ko kuma ku bi su ta wannan lines 080 25 19 56 54. Sai kun zo.